Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Za mu yi darasi ne akan Hausa izuwa Larabci. Za mu fara yanzu. Number one, in ka ji an ce ma ɗiblu a Hausance, yarinya kenan. Number two, in ka ji an ce ma immatu a Hausance, anti kenan. Number three, in ka ji an ce ma mutane, nasu a Larabci nasu kenan. In ka ji an ce ma addibibu a Hausance, likita kenan. In ka ji an ce ma shaƙiƙu a Hausance, ɗan uwanka kenan. In ka ji an ce ma jaddatu a Hausance, kakarka. In ka ji an ce ma ustazu a Hausance, malaminka. In ka ji an ce ma walidatu a Hausa, ana nufin mahaifiya. Ku biyo mu kuna subscribe na Hausa zuwa Arabic. Thank you for watching.